Assalamu alaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da dare, fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Barkamu da shigowa channel ɗin mai suna Suleiman Tech a nan YouTube. A wannan bidiyon insha Allah zan mana bayani akan yadda mutum zai cike aikinsa na farko a Web3 wanda Hela suka ɗauki nauyin ɗaukar ambassadors a kashi na biyu. A baya sun ɗauki ambassador, so wannan karan ma za su ɗauka ambassador. Dama ce gare ka za ka yi samun $100 zuwa $300 duk ƙarshen wata insha Allah. So ku biyo mu cikin bidiyon domin ganin yadda za ta kaya, domin yadda za ku ciki aikin kowa ya samu insha Allah. Kamar da na bayani a bidiyon na baya, in baka samu ka kalla baka je kalla yanzu, yadda mutum zai inganta Twitter account ɗinsa domin idan ya je ciki wani aiki na Web3 da project ɗauke shi da wuri. So sai ka je kalla ta ga yadda aka tsara profile ɗinka domin project su ɗauke ka da wuri. Zan yi bidiyo kashi na biyu shi ma akan yadda ake tsara wannan account. So ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin Twitter pejin Future Web3. So kamar da na faɗa muku, suna ɗaya daga cikin website wanda suke ɗaura ayyuka na Web3 shaf ba tare da ɓata lokaci ba. So gashi za ka shiga cikin Twitter account ɗinsu, ka je ka yi search ɗinsu, ga username ɗinsu na Future Web3 kun gan shi, za ka rubuta Future Web3, za ka gan su profile ɗinsu kamar haka. To sai ka shiga ciki ga posting da suka yi akan yadda mutum zai ciki. Da farko in ka zo kan post ɗin, za ka zo ka shiga wannan abin da za ka yi da hoton nan, kana taɓawa sai kai ka cikin website ɗinsu. So ku gani, ok, too many requests, bara mu shiga mun gani. So bara mu je cikin Telegram ɗinsu sai mu shiga. So kun ga mun shigo cikin Telegram channel na Future Web3, za mu je ƙasa, za mu danna musu like, sannan mu shiga cikin website ɗinsu gashi nan, sai mu yi apply insha Allah. Bari mu gwada mu gani tun da sanya shigowa. So in hagu ta ƙi sai a koma dama, haka ake abu. So gashi nan yana ɗan network issue. So gashi ya shiga, ana shigo da website ɗin zai shigo da guri kamar haka. Na farko gashi nan yi magana kan damar samun $100 zuwa $300. Hela na ɗaukar ambassadors kashi na biyu. So gashi nan bara ɗan gama search. Idan ka shigo a cikin website ɗin zaga ya ɗan maka wannan abin, sosai ka jira. Gashi nan a nan abin da za ku lura, za ka iya karanta labaransu da Hausa gashi nan. Za kuma ka iya karanta kowane yare da kake so. If you are new here, you can press this icon what I'm circling. So if you didn't speak any language except your own language, you can tap it and change the language. So za ku yi dannawa ku canza language din, ku canza yare gashi nan, kowane yare za ka isawa. So mu kun ga namu yaren Hausa ne, so sai mu je mu nemo Hausa. Gashi nan Hausa ne akai, so za mu ci gaba da karantawa. Gashi nan za ka karanta yadda za ka yi. Gashi nan komai da komai. Akwai wani sabon shiri da yake jawo hankalin mutane a duniyar Web3, wato Hela Ambassador Program 2.0. Wannan shiri yana maraba da matasa masu himma, masu sha'awar fasaha da cigaba, da waɗanda suke son taka rawa wajen gina al'umma ta digital. Menene wannan shirin yake nufi? Shirin ambassadorship na Hela ba kawai damar shiga wani tsari ya cewa menene wannan shirin yake nufi? Shirin ambassadorship na Hela ba kawai damar shiga wani tsari bane, dama ce ta watanni 6 cif masu matukar muhimmanci da za ku yi abubuwa masu yawa. Ka haɗu da ƙwararru daga sassa daban-daban na duniya, ka kuma taka rawa wajen bunƙasa Hela ecosystem, wato tsarin fasahar da ke haɗa masu gina kayayyaki, masu samar da mafita, da masu son ci gaba al'umma. Manufar shirin Hela Ambassador 2.0: ƙarfafa masu gina al'umma, empowering builders, haɗa mutane don yin aiki tare da amplifying communities, gina tsarin da ke kawo ci gaba, growing the Hela ecosystem. To sai Future yake tambayar me yasa ya kamata ka shiga? To ga amsa, za ka samu damar yin aiki kai tsaye da masu kirkira da masu fasaha daga kasashe daban-daban. Ƙarin bayani a nan gurin shine, wannan project na Hela idan ka shige shi, za ka samu damar haɗuwa da mutane bila adadin daga kasashe kamar China, India, ga sanan dai da sauran kasashe da yawa na Turai. To sannan kuma ka ƙara ƙwarewa a fannin Web3 yadda muke koyarwa a cikin wannan channel ta mu kenan. To amfanin wannan project din kenan, fasahar blockchain da jagorancin al'umma shine ambassadorship, kuma mafi muhimmanci
zaka zama bangare na tafiyar da ke canza yadda muke amfani da fasaha a duniya. To wannan dai gashi nan har ƙasa gashi nan Future Web3 ya bada labarin wannan ambassadorship din har ƙarshe tun daga farko, yadda mutum zai gane kafin ma ka je kai submitting ka fara gane ina yana fa tukuna. To bayan ka gama karantawa sai ka zo nan gurin da ko gashi mai wannan green icon din gashi nan an ce ga link din ga masu sha'awar cikewa. An kana sha'awar cikewa sai ka dana wannan gurin gashi nan sai ka taba shi, kana taba zai wuce da kai wannan gurin. To yadda ake cikewa ni kuma gashi da muku aikin sa. Da farko idan ka zo ka tabbatar email ɗinka yayi appearing a nan gurin. So ni gashi a nan gurin email dina yayi appearing, sai ka zo ka taba wannan tick din, sai ka dana tick, shine email din da aka karɓi sako kenan. To na biyu kuma, do you agree to the following? Za ka yarda da wannan abubuwan ga sunan a nan gurin. To sai za mu danna yes dukansu za mu yarda, kowanne za mu yarda, za mu cike. Sai mu taɓa wannan gurin da aka saka next, za mu taɓa next. To gashi nan sun ce your email address will be recorded when you submit this form. To gashi nan a nan gurin za mu sa sunan mu a nan gurin full name, za mu sa email address din mu, sai kuma mu zo ƙasa gashi step by step za mu yi. Bari saka full sunana Suleiman Zakari Muhammad, gurin email dan saka Suleiman Zakari. So gashi nan na cike email, sai ƙasa nan gurin za mu taɓa a nan wani guri, wani ma'ana me kake sha'awar cikewa a gurin. Which track will you like to apply for? To a nan gurin developer track, build on chain text SDKs, host hackathons and give text feedback. Community track, so ni wannan zan zaɓi wannan ƙasan, zan zaɓi community track. Sai ka zo nan ƙasa gurin da aka saka Twitter X, sai ka sa sunanka na Twitter. Zan saka sunana Suleiman Text 1. So sai profile ɗinka na LinkedIn. So ni wannan gaskiya ban da shi anan. Za mu zo mai abubuwa kamar haka. Za mu zo gurin city, sai mu sa country Nigeria, Kano. Za mu zo mu saka ni email ne, namiji ne ni. No. Next. To kun ga dai yadda mutum zai cike wannan gurin, sai ya saka wannan address nasa na LinkedIn profile link. Sai ka saka link ɗinka na LinkedIn, sannan za ka samu damar wuce wannan gurin na ƙasa. So bayan ka zo za ka wuce waɗannan guraren ne gashi nan kamar haka. So insha Allah za ka zo ka cike su ne a hankali step by step har ka je na ƙarshe insha Allah. So yanzu da yake na ɗan canza waya ne, ba sai ta wannan LinkedIn ɗin ba. So amma ya kamata a ce na wuce muku bidiyon a ƙarshe. So wannan dai insha Allah in ka wuce za ka gane yadda za ka cike na gaba insha Allah. Wannan shine a takaice yadda za ka cike wannan aikin na Hela Ambassador Program. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya taimaka. Kairan insha Allah.